wayo zuciyata. Rayuwa ta yi muni a gare ni, ya sanya zuciyata na shiga damuwa mai tsanani. A kanki ne mai kyawun launi, ina rasa ma ni ya zane. Tunda kika guje ni ya zane, amma kisan Allah shi ne san yadda zai da ni. Babu rai bani da dawa ba, zuciyata in kika tafi kika bar ni, na sani Allah zai kawo mini tauraruwa mai tausayi na. Karkushe wai na zace akan soyayya ce, na damu tabbas rashin ganinki kyakkyawa 'yar garin Zaria. Da kaina ne masoya, taso don Allah ki tausaya, 'yan mata ki tausaya. Amma ba komai, wata rana zan samu tauraruwa me kore min dukkan kishirwa na zuciyata. Ke ce masoyiyata, ke na shiga yo Zaria, Zaria yaushe zaki tai da ni. Kin san ki yana a rai ban manta ba, ƙaunar ki ba zan manta ba. Masoyiya ina saki ban bari ba, Allah shi na san ki ban bari ba. Kina so na tabbata, kin min alƙawar zaki aure da ni. Hakai ya masa haka ne, na yarda da ke, na san da ke kai muni. Ba kya ɗaukar ziga a kaina, babban burin ki ce aure na. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, Allah ya kawo min wadda nake so. Har zuciyata na kyakkyawa ce. Khadijat, wayo Khadijat, ina son ki, wallahi na san ki. Labarina na gaske ne, ya cikinsa babu ƙarya ne. Na rasa wata amma na sami wata, kai mai kyau kyakkyawa.